Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya. Yauwa sabo ne aka bana aka ce in fada ma yan kai ko ne mai aka ce a kai na da mace ko namiji bane sun aji 70. Ni magana na ji wani yam na ji wani yar na ji wani zum haba da Allah ba lissafi kenan wallahi an taro mat. Yauwa mun samu sana dama kai ne mutum na farko wanda aka ce fana sanan ma da wanda za su yi azumi 70. Dan gafara can kai kuma asuwa ina sharara maka bani ni babu ruwana don haka ni sako ne aka bani ba kuma na faɗa muku don haka ni bara ne gaba mazaje Allah kai sina yake ka ji a kai mazaje kai banda ka shikenan bara na koma kan lawan Ahmed ka shirya mai yin azumi 70 fa a wannan shekarar zan illata ka wai ku me yasa wai mazajen kai na kun cika rikici ne kowa ma ne ma magana sai ya taso kai na da fada shikenan bara na koma kan matan kai ne duk wata mace da take a cikin kai ne tsohuwa ce kuma budurwa sai dai azumi 70 a wannan shekarar Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Abinda zan yi shine anan, abi doka a zauna lafiya dan ranka ya dade. Dan girman Allah, ya kamata a ce kai wani abin da ya dace. A gaskiya abu ne kawai ya dace. Abinda zan yi shine anan, abi doka a zauna lafiya dan ni doka ce dan ni kuma ce ta ni in faɗi wannan magana dan haka na faɗa muku bara ne gaba. Hajiya Nafisa. Ya dama kwanakin na ce zan yi interview da ke. Ya ce maki zan sa mai girma mutum ya saukar da ke a wannan a matsayin ko to shikenan na fasa kawai ke kan koma ki zauna. Suna saka min ido masu kuma da zaki na ɗauka hakan ado duk mai hankali ya. Hajiya ku shirya mu yin azumi 70 fa a wannan shekarar. Ba yanzu ba. Yake ni ba yanzu ba. Ni dai sako ne aka bani ba kuma na faɗa muku dan haka ni dai bara ne gaba. Duk wanda ba ta yi wajen hukuma za ta zo kanta kuma ni babu ruwana. Ni dai ni na sanar da ku bara ni kuma kan babu dawo. Babu dawo ku shirya mu yin azumi 70 fa a wannan shekarar. kamar yaya ban gane ba kamar yaya ni dai sako na ka bani jawo kuma na faɗa maka dan haka bara mu koma kan Alinu ka shirya mai yin azumi 70 a wannan shekarar babu ruwan Alinu kamar ya babu ruwan Alinu lalle doka za ta yi aikin ta bara na koma kan jajen waya abala ka shirya mai yin azumi 70 fa a wannan shekarar nan kadan ba sai na da tsima jijiyoyin jini ni kike ga ma wannan magana lalle abala lalle ka manta ni ai ina mai ga miki kike wurin kan abala da tantirancin sa sai da yazo gaba na ya duka na falla masa mari Kuma ya kyale ka? to ya zai yi da ni bara ma ki ga yadda zan masa a gaban ki yanzu nan zan kawo masa na falla masa mari a gaban ki ba la ki gani baka da ko baki ba ni fa nace ai wannan interview ba ni nace ai wannan interview ba kawai zaka zo kan mu wannan duka na rantse sai na faffasa ma kokan ka kai ba ni nace ai wannan interview ba kawai ni sawa haka ni da sanar da ko bisa kai ka fara masa gaskiya mana kai ne kace ai wannan interview kai ina jin da sai dai kamar abada ni fa ni gaskiya ni na faɗan ma ba ni nace ai wannan interview ba officer shi ne ya sanar da ku cewa kuma sai yayi azumi 70 a wannan shekara officer to kai ka fara masa gaskiya mana kai ne kace ai wannan interview to biyan ma kai ka fara masa gaskiya mana kai ne kace ai wannan interview ba Zubairu Mara kunya fitsararre? Iya? Kudawa ko ni ba wasa nake muku ba. Ranta ƙarya kake yi, munafiki. Ko ai ko ban tsine maka ba, wallahi Allah duniya kaɗai ta ishe ka. Ku ziyarci dan Alhaji MK TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun kayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya.